da ke in ba ke ba. Soyayya soyayya da wani NPC. Soyayya guda nake farawa, 'yan mata duba. Sanki ya shige raina ya zauna bai samun kula. Na sha wahala sosai, sanki ya yi min ransai. Na rasa ma inda za na je sai ke za ki kwatanta min. Na yarda da ke, ke ma kin yarda da ni. Soyayya sai da ke, ita ta kama min zuciyata. Babu fassarar sa so, ganin idan sa kuwa yayi. Inda dai kina nan ko a zuciyata kike, sanki ne daya ya zauna cikin zuciya. Ki taimaka dan Allah ki ce kina sona, zan nuna miki kauna kar ki bari na haka. Sai dai kin taya min, ga zuciya kin rike min, ga kauna ta taya min. Ni ban fuska ba amma na so ya illata ni. Ina ganin kauna ta zauna babu yawan tunani. Ni dai na yi fice in faɗi soyayya ta ra'ayi. MK Abdul ne, ga shigar mu iri ɗaya, tafiyar mu kala ɗaya, sannu mai kyawu, sanki ya karu, sanki ya karu a zuciyata ya nunku. Sai da ke 'yan mata rashin ki zai sa in cutu. Tawa duk tafi su na ce tafi su. Kai da gani ba aibu ta bar su anan ta bar su. Dani da ke mun zama kawaye, in zan yi kuka share hawaye. Tafiyar ta abun burgewa, kwalliyar ta abun nunawa. Zan kada miki jitana, zan kada miki sarewa na, zan kada miki goge na. Ke kadai ci a dama na, bana so mi ban kwana. Ni a sanki ne nisa, na so daga nesa, sunanta Anisa. Ni a sanki na kosa, ni a sanki na kyasa. Kin yi daurin don kwali, kin yi ado da sakwalli. Ko babu ado kina kyalli, ni zan sai miki takalmi. Ina bude idona, ke ce kike zuwa min. Ko ina na shiga, amma ban ganki ba. Na duba ko ina, ban ji muryanki ba. Wai shin kina ina, dan Allah kina ina.